Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. A hirarmu na yau muna ɗauke da babban bako na musamman wato Abba Ali, shugaban ƙungiyar a kare mutunci na garin Potiskum, ƙungiyar da take taka muhimmiyar rawa a wannan lokacin. Malam Abba, barka da zuwa. Masha Allah. Kafin mu shiga cikin tattaunawar mu kai tsaye, muna so Abba ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana tare da Abba Ali, chairman na garin Potiskum na ƙungiyar a kare mutunci. Na'am. Kuna ta baza capacity, iya capacity, gari ya ɗauka ko ina a kare mutunci. Muna so mu san wane dalili ne yasa kuka kafa wannan ƙungiya ta a kare mutunci. To, masha Allah da kamin wannan tambaya. A koda yaushe mutane suna tambayar mu mene manufar ƙungiyar kare mutunci. Ita dai manufar mu na ƙungiyar kare mutunci ba wai mutane wasu suna ɗauka kawai mutum ya sa binjima ko ya sa hula mai tsada ko ya sa shadda mai tsada. Mu ba shi bane manufar ƙungiyar kare mutunci. Shi manufar ƙungiyar kare mutunci shine ka duba a cikin arzikin da Allah ya ma, ka duba kamar yara almajirai wadda kamar suna yawo ba takalmi a taimaka musu, kamar ka je gidan marayu ka duba wadda ya kamata a taimaka musu, a tallafa musu, kamar gajiyayyu ko kuma marasa lafiya haka. Muka bibiya za ga kamar Bauchi, in ka zagaya Gombe, to za ga yadda suke yi, suna shiga makarantu, suna shiga asibiti suna tallafa. Kamar mu ma da ka gani a baya mun shiga cikin asibiti mun tallafa marasa lafiya daidai gwargwadon da Allah ya bamu je mun taimaka. Sannan ka duba cikin garin Gashuwa za ga akwai chairman namu na Gashuwa, za ga yadda ya shiga cikin makaranta ya je shi ma ya taimaka wa ɗalibai. Wannan shine manufar ƙungiyar mu, ba wai ka sa shadda ko hula ba. Shi tsafta yana da kyau, wannan gaskiya ko musulunci ya yarda da tsafta, amma mu manufar ƙungiyar mu shine mu tallafawa gajiyayyu. Yau wannan shine manufar. Na'am. Tafiya da dattawa tana da matukar amfani domin sun ga jiya kuma sun ga yau, za su iya bada shawara akan abin da ya dace. Me yasa tawagar ku ta takaita da iyaka matasa kadai? To ai dalilin da yasa muna amfani da manyan mutane amma ba ma bayyana su, sakamakon manyan mutane ne, shi yasa ba ma sa musu kyamara. Amma idan za mu yi abu kafin mu gabatar muna tattauna da su kuma suna ba mu shawara na gari. Shi yasa kake ga idan mun gudanar da abubuwan mu za ga mutanen gari suna sa mana albarka da irin addu'o'in da suke mana. Shi yake karfafa mana jiki, muke daɗa taimakawa mutane. Na'am. To a yanzu ma iya cewa duk wanda yake dogaro da kansa ta fuskar sana'a, kasuwanci ko leburanci shine wanda yake kare mutuncinsa. Lura da ku kuma ƙungiyar ku ba wata sana'a take koyarwa ko kuma wani abu na dogaro da kai ba. Muna so a mana bayani ta wata fuska ƙungiyar ku take kare mutuncin matasa. To ai dama duk wanda yake ai shi mutunci dama sana'a ma yana daga cikin sana'a shine mutunci. Yawwa, duk mutumin da bai da sana'a ai ba mutumin kirki bane. Kuma muna bibiya kamar irin matasa irin masu shaye-shaye ko masu ɗauke-ɗauke, muna iya ƙoƙarinmu da mu jawo hankalinsu ya dawo gare mu, kuma insha Allah muna iya bakin ƙoƙarinmu akan haka. Kuma misali zan maka yanzu kamar a misali muna tare da kai, halina da kai mai kyau ne, muna aikata abubuwa na alkhairi. To akwai abokinmu wadda baya aikata abun alkhairi, to yau da gobe idan muna jawo da shi yana ganin yadda muke yi, kuma musamman aikin alkhairi, to zai dinga taɓa zuciyarsa da ikon Allah, da yardar Allah insha Allah za ga a hankali idan wani bai biyo mu ba to wani zai biyo mu. To shi yasa a kullum manufar ƙungiyar mu shine ta kyautata, sannan ta nuna maka mutane suna tambayar mu ma, za ga akan muna cewa mutum ya sai da gida ko ya sai da fili ya kawo kuɗin a kare mana mutuncinsa. To mutane suna ta tambaya akan wayannan batun. To mu ma'anar mutum ya je ya sai da gidansa ko ya sai da filinsa, ko muna faɗa ne domin matasa hankalinsu ya zo gare mu. To kaga idan hankalinsu ya zo gare mu sai mu faɗa abu mai kyau, to za ga sun fuskanci abu. Yau to haka ne manufar, ba wai mutum ya je ya sai da gidansa ba. Ta yaya mutum zai sai da gidansa? Ai ba zai yi ba. Asiri ya tona daga kare mutunci kenan. Wannan ai ba tona asiri bane. Wannan ya sai da gidansa, ya kawo kuɗi, ya sai shadda, ya sai babbar riga. Ai ina ga gobe kuma ina zai kwana. Wannan gaskiya. Na'am.
To wane irin ƙwarewa kake ga kowane matashi a ce ya samu a wannan zamanin? Ko kuma wane irin sauyi kuke son gani a cikin matasa nan gaba? To mu dai a yadda muke gabatar da wannan ƙungiya, muna iya bakin ƙoƙarinmu kamar a yadda na gaya ma a baya. Idan mutum misali halinsa mara kyau ne bai da sana'a, muna iya ƙoƙari idan ya dawo gare mu mukan iya dubawa da abin da Allah ya bamu mu taimake shi, mu duba sana'an da ya dace da shi mu ɗaura shi a kai. Amma dama ai matashi ba zai taɓa zama haka kawai ba sana'a ba. Yawwa sana'a ita ce mutuncin mutum. Shin kana fuskantar bambancin ra'ayi daga membobin da kake shugabanta, irin saɓanin ra'ayi ka ji kana son a yi abu kaza a hukunce ta ƙungiyar ku, wani ya ji a'a kama kaza ya kamata a yi? To gaskiya ni dai tun da aka bani wakilcin wannan shugabancin gaskiya ban taɓa ji wani wadda na faɗi abu akan game da wani abu ya kawo wani ƙalubale ba, saboda in ka kula da abubuwan da muke mu layin taimako ne, kuma abin da ya sa ka ga mu ma yanzu haka ka ga abin da ya dakatar da mu saboda shirye-shiryen sallah muke. In Allah ya kai mu bayan sallah insha Allahu za ku sake ganin manufofinmu na alkhairi. Akwai wata fitowa da za a sake ne musamman a lokacin sallar nan wata za a baza har yanzu ina gama wasu suna ga kamar wai sai mun fito gari mun yawo da mota sannan ake ganin ba shi bane. To maimakon kuɗin da zaka je ka zuba mai a motoci ka fito ka yi yawo a gari, ai ina gani gwara ka ɗebi kuɗin nan ka je ka kai wa marayu ko ka kai asibiti ko ka je ka gaskiya dai ka taimaki yara ƙanana wanda suke makaranta. Ya fi dacewa. To ni ma abin da na gani. Wannan shine. Me ya fi burge ka daga cikin nasarorin da wannan ƙungiyar ta cimma? Abin da yake sa ni in ji daɗi game da wannan ƙungiya, saboda shiga na wannan ƙungiyan na yi taimakon da ban taɓa yi ba a rayuwata. Dan dalilin taimakon nan da na yi wallahi tallahi sai da na kwanta a gidana. Wallahi cikin dare na gagara yin bacci. Ina tunanin wannan abun wallahi sai da hawaye zuba ido. Saboda ban taɓa yin taimako irin wannan ba sai da na shigo wannan ƙungiya. Wani abu ne yake zuwa da wani abu. Yawwa to shine nake jin ƙarfin gwiwa in ka jiran addu'o'in da jama'a suke mana. To insha Allahu yanzu ma muka fara taimako. Da yardar Allah. To masu sauraro dududu a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Abba, shugaban ƙungiyar a kare mutunci na garin Kutuksu. Sa'annan kun ji asalin muhimmin kafa ƙungiyar ga kare mutunci, ba a sa babbar riga ba ce, ba a sa hula mai kyau ba ce, duk waɗannan ba a ce kar a yi ba. Amma kuma me ya fi kamata a yi? Akwai abin da yake ya kamata, akwai abin da ya fi kamata a yi. Kun ji dai dalilin ƙungiyar kare mutunci aka kafa ta, an kafa ta ne domin tallafawa marayu gajiyayyu. Sa'annan kofa a buɗe take ga kowane matashi, ba ma matashi ba kamar yadda Abba ya faɗa, ana iya shawartar manya waɗanda za su iya ba da shawari akan wannan tafiyar. Su ma matasa duk wanda yake da ƙarfi zai iya zuwa ya tallafa. Wassalamu alaikum. Masha Allah.